Masu kallon mu barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin tashar mu Kanawa Network. Suna na Sagir Awal Indabawa da zan kasance da ku ta cikin labaran wasanni masu daɗi wanda babu wuri a cikin su. Idan dai an kalli wasan da aka fafata a gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai a jiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi abin mamaki domin kuwa bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta lashe takobin cewar za ta rama abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta mata a lokutan baya. Hakan bai samu yiwuwa ba domin kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a jiya an take wasa wanda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duba da halin da ƙungiyar take ciki gani suke kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta iya nasara kamar yadda su ma magoya bayan Manchester City ke ganin cewa Madrid din kan iya yin nasara. Sai dai a hannu guda abin ba haka yake ba. Tun da fari an sa wasa a cin kofin zakarin nahiyar Turai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ana cikin dab da fafata wannan wasa mintuna kalilan ɗan wasa Erling Haaland ya zira ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙwallon da ta ba kowa mamaki. Ko kun san menene abin mamakin shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ci gaba da taka wasa kamar yadda ya kamata, amma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk da haka bai sa ta cire ranta ba, ta ci gaba da taka wannan wasa kamar yadda yake. A wani yanayi na abin mamaki shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid in dai aka ce a cin kofin gasar zakarin nahiyar Turai ne, to idan dai har ba ka cinye ta ba ko kuma ka zira mata ƙwallaye ka ga alƙalin wasa an karkare wannan wasa, to baka da yakinin cewa ka cinye ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ko tarihi da dama a baya ya nuna mana irin yadda yanayin yake faruwa. Mu ɗauki wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din da aka taɓa fafatawa wanda Ramos suke cin ƙwallo da ka duk da za a tashi. Wannan wasa ya ba wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙarfin gwiwa wanda irin sa ne ya faru tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid din da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Bayan da ɗan wasa Erling Haaland ya zira ƙwallo a wasan na jiya, wani abin mamaki sai ga ɗan wasa Kylian Mbappe ya rama wannan ƙwallo wanda wasan ya zama cewar ƙwallo ɗaya da ɗaya kenan. Daga bisani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙara nasarar zira wata ƙwallon. Abin mamaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duk da haka bata cire rai ba duk da cewa a gasa ce babbar gasa ta zakar nahiyar Turai, amma sai da wannan ƙungiya ta hannun ɗan wasa Brahim Diaz ya ƙara farke wannan ƙwallo ta biyu inda aka zama cewar ƙwallo 2-2. Haka aka tafi hutun rabin lokaci. Bayan da dawowa dab da saura mintuna kaɗan a tashi, ɗan wasa Bellingham shine wanda ya nasarar zira ƙwallo ta uku. Wannan abu ya ɗaure wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City mamaki, ya daɗe yana ba su mamaki domin a ganin su cewa sun gama yin nasara a wannan wasa. To zagaye na farko kenan, za kuma a je zagaye na biyu. Shin ya kuke kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City za ta kasance wasan da za a yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a Santiago Bernabeu fa za a taka wannan wasa. Duba ka gani yadda aka fafata wasan a filin wasa na Al-Ittihad na wasan wato na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To ni dai ina ganin cewar zan bar masu kallon mu da wannan alƙalanci in Allah ya yarda da zarar an fafata wannan wasa na zagaye na biyu, insha Allah za mu zo cikin wannan shiri mu ƙara buɗe muku yadda take faruwa. Fatan mu dai shine masu sauraro ku ci gaba da kasancewa da tashar mu ta Kanawa Network domin samun daɗaɗɗen labarai wanda suka shafi harkokin wasanni tun daga nan gida jihar Kano kama Najeriya kama nahiyar Turai baki ɗaya. Suna na Sagir Awal Indabawa, ku ci gaba da kallon tashar mu domin samun daɗaɗɗen labarai. Bisalam.